a nan ne kuma zan roki mu maza, ba zafi da ke duniya da ya kai ranan da kake yi wa matanka kishiya, irin zafin da take jin cikin zuciyanta ba ta taba jin irin shi ba, kuma ba za ta sake jin irin shi ba. Ya fi musu mutuwa ranan da matarka kai da ita tana nan tana jira, za ka zo ka ce mata sai da safe, za ka je ka kwanta da wata mata, wani zafin da take jin cikin ranta ba ta taba jin irin shi ba, kuma ba za ta taba jin irin shi ba. Akan haka a wannan lokaci duk wani irin furucin da za ta yi, duk wani irin abin da za ta yi, ka yi hakuri, domin ba za ta iya tabar ka ji irin zafin da ita take ji ba. Akwai wani almajiri nan da ranar aurensa, wallahi matan shi ta ce, ko umma na ta bar duniya ban tsammani irin wannan zafi na je shi ba. Wallahi isa mahaifina akwai wasu yan haye da suka haye gidan shi, suna girmama shi baba. She mijin ya zo zai kara mata, sai ita uwar gidan kullum suna fada, ana tashi hankali ba karami ba. Babana ya kira ya ce, ya kuke fada kwanan nan? Ya ce, aure zan yi fa, take wannan hauka. Sai baba ya kira ta, ya ce, ke ma ya kike yin haka? Ai ba ke kare aka so mai ma kishiya ba, ke hakuri man. Ta ce, baba ka ce ya hakuri? Ya ce, baba ka ce ya hakuri? Ya ce, wata ummanmu tana dafa abinci, sai matan ta doki abin ga lude irin wannan kato babban nan, sai ta je ta dibi wuta, garwashin wuta haka, sai ta ce, baba, sai ce, na kawo hannunka. Sai babanmu ya mika hannun shi haka, sai ta zuba wuta, sai ya ja hannun shi, ya ce, baki da hankali ne? Ta ce, baba, da ana so ka rike wutan ne ka yi hakuri, irin hakurin da kake ce yi mijina zai yi aure, ina so kai ma ka riki wutan nan ne, sai ka yi hakuri. Pape ce, ba ki da lafiya, kin taba ga hari ka ta ce, to haka kake ce ya hakuri, wanda ma kai kake ce ya hakuri da shi ya fi wutan nan zafi. Shi babana da kansa ke koro min wannan. Lokacin da ni ma zai yi ma matana kishiya, yake ce mini ga abin da ya faru, ya ce lokacin kuna yara, ya ce ka ga wasu abubuwa, ka ji wasu maganganu, amma ka yi hakuri. Irin zafin da ita ta ji ba yanda za yi ta bar kai ka yi ka ji irin wannan zafi. Amma shi su yi hakuri, Allah ya san me yasa ya ce mu yi, kuma abin da yasa Allah ya ce mu yi na shine mafi alkhairi. Mun dakatar da